da ta'addanci. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe abin da ya kira ‘yan ta'adda masu kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani mai taimakon Amurka ga Najeriya. Tuni Najeriya ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili a yankin Arewaci, inda galibi Musulmi suka fi yawa. A bayanin da Mr. Trump ya wallafa a kafar sada zumuntarsa ta Truth a ranar Asabar, ya ce ya ba ma'aikatar tsaron Amurka umarnin ta fara shirin ɗaukar mataki kan Najeriya idan har gwamnatin Najeriya ta bari ana ci gaba da kashe Kirista, in ji shi. Shugaban, wanda ke da'awar samun lambar yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai ga Najeriya, inda ya ce Amurka za ta shiga cikin ƙasar da a yanzu ta wulaƙanta. Tun a ranar Juma'a, Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya kuma masu tsatsauran ra'ayin Islama ne ke da alhakin kisan, ba tare da ya bayar da wata hujja ba. Wasu 'yan siyasar Amurka ne suka fara hura wutar zargin, inda a watan Maris dan majalisar Amurka Chris Smith ya yi kiran a saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake damuwa a kansu. Haka ma a watan Oktoba, Sanata Ted Cruz da ɗan majalisar wakilai Riley Moore, dukkaninsu 'yan Republican, suka zargi gwamnatin Najeriya da yin ko-oho da kisan da ake yi wa Kiristoci. Wannan matakin ya ƙara wa wasu da'awar ana kashe Kiristoci ƙwarin gwiwa a Najeriya, tare da ƙara ingiza su a ƙasar da ta yi fama da rikicin ƙabilanci da na addini a baya, da kuma ke ci gaba da tasiri a wannan zamani na tsarin siyasa a ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula da dama, waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci da Musulmai ne ba tare da bambancewa ba. Babu wani sabon martani da ya fito da gwamnatin Najeriya bayan barazanar Donald Trump, amma tun da farko shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sanarwarsa da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Asabar ya ce ikirarin baya nuna gaskiyar yanayin Najeriya. ‘Yancin gudanar da addini ya kasance ginshiƙi da aka san mu da shi, kuma zai ci gaba da kasancewa haka, in ji shugaba Tinubu. Tun da farko ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta musanta ikirarin Trump da kuma zargin ana kisan Kiristoci a Najeriya a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Asabar. 'Yan Najeriya suna da 'yancin gudanar da addininsu yadda ya kamata, kuma suna gudanar da ibadarsu ba tare da tsangwama ba, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ce a ƙarƙashin mulkin Tinubu, gwamnatin tana ƙoƙarin sosai wajen yaƙi da ta'addanci da ƙarfafa gwiwa da kare rayuwar al'umma ba tare da nuna bambanci ba. Gwamnatin ta ce Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa da Amurka da ƙasashen duniya domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Najeriya dai ƙasa ce mai yawan Musulmi a yankin Arewaci da kuma Kirista a yankin kudancin ƙasar. Ƙasar ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro, musamman rikicin Boko Haram da ya kashe dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da muhallansu a yankin arewa maso gabashi. Najeriya kuma na fama da matsalar 'yan fashin daji da ke satar mutane domin kuɗin fansa a yankin arewa maso yammaci. Akwai kuma rikicin makiyaya da manoma a yankin arewa maso tsakiya, wanda ake alakantawa da addini tsakanin manoma Kiristoci da kuma Fulani makiyaya Musulmi. Ko a wa'adinsa na farko, shugaba Trump ya taɓa saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa da su, amma wanda ya gaje shi, Joe Biden, ya cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen a shekara ta 2021. Amurka na da iko? Sai dai a daidai wannan lokacin da ake ganin ci gaba da nazarin batun na Trump, masana ne suke ta tafka muhawara kan yiwuwar aiwatar da barazanar ta shugaban na Amurka da kuma abin da hakan ke nufi. Kundin tsarin mulkin Amurka sashi na 8 ya ce majalisar ƙasar tana da ikon ayyana yaƙi da yin dokoki da suka danganci mamaye ƙasa da teku. Sai dai kundin na Amurka ya tanada cewa majalisar tsaron ƙasar ce take da wuƙa da nama kan tsare irin matakan da ƙasar za ta ɗauka domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wata ƙasa ta duniya. A ɗayan ɓangaren kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha nana da cewa ba za ta lamunta a yi amfani da ƙarfi kan wata ƙasa ba, sai dai domin kare kai. Me doka ta ce kan wata ƙasa ta afkawa wata? A game da abin da doka ta ce game da afkawa wata ƙasa, BBC ta tuntuɓi Barista Audu Bulama Bukarti, masani kan shari'a da tsaro a ƙasashen Afirka, inda ya ce Amurka ba ta da hurumin kutsawa Najeriya domin yaƙi da ta'addanci sai da izini. A cewarsa, Amurka ba ta da ikon afkawa Najeriya domin Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta wadda take da cikakken 'yanci, kuma idan muka duba sassa daban-daban ciki har da sashe na farko na dokokin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman sashe na farko wato UN Declaration kenan, za mu ga cewa ta tabbatarwa da kowace 'yancinta kuma ta haramta wata ƙasa ta faɗawa wata ƙasa. Ya ce haramun ne kai tsaye a dokokin ƙasa da ƙasa Trump ya afkawa Najeriya, ko kuma ya ce zai zo ya yi wani abu na yaƙi da kowace irin ƙungiya ba tare da izinin Najeriya ba. Hatta jiragen Amurka su shigo sararin samaniyar Najeriya ko shigo ƙasar ba tare da amincewar ƙasar ba haramtaccen abu ne. Shawarwari guda 4 ga gwamnatin Najeriya. Sai kuma masanin shari'a ya ce idan Amurka ta yi gangancin kutsen, abubuwan da dama za su iya faruwa, domin kuwa
Ɗaya daga cikin alhakin da doka ta ɗora wa gwamnatin Najeriya shine kare 'yancin iyakoki da 'yancin ƙasar. Saboda haka kaga kenan idan Trump ya afkawa Najeriya ya zama tilas kenan akan Najeriya ta yi amfani da sojojinta da makamanta wajen kare kanta. Sai Bulama ya ce wannan abu ne mai matuƙar wahala saboda a cewarsa Najeriya ta san Amurka ta fi ƙarfinta, amma Najeriya za ta iya garzayawa Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi majalisar ta yi Allah wadai da abin, sannan ta umarci Amurka ta fice daga ƙasar. Amma shi ma wannan ba lallai ya faru ba, tunda ko da majalisar ta yi ƙudurin, Trump zai iya yin biris kuma ba za ta iya wani kataɓus wajen fitar da shi ba. Amma Bulama ya ce yana ganin Trump na cika baki ne domin ina ganin zai yi wahalar gaske ya kai hari ba tare da izinin Najeriya ba. Sai dai irin harin da suka rika kai wa Iraki da Siriya, su turo jirage su jefa bamabamai su gudu, kuma irin wannan ba zai samar da nasarar da ake bukata ba, kuma su kansu majalisun Amurka za su taka masa birki. A ɓangaren matakan da ya kamata Najeriya ta ɗauka, Bulama ya jero wasu abubuwa da ya ce suna da matuƙar muhimmanci kamar haka. Na farko, taka tsantsan. Kada su biye wa Trump wajen mayar masa da martani a kafofin sadarwa, hakan zai iya fusata shi. Na biyu, diflomasiyya. Najeriya ta yi amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen ilmantar da Trump da gwamnatin Amurka cewa matsalar tsaro a Najeriya tana shafar musulmi da Kirista ne. Akwai ƙididdigar ciki har da wani na gano a binciken da na yi digirin digirgir ɗina da ke nuna cewa an fi kashe musulmi a hare-haren Najeriya, kuma an kai hari kan masallatai sama da coci-coci. Ilmantarwa. Ya kamata gwamnatin ta ilmantar da 'yan Najeriya idan Trump ya ɗauki matakin daina ba ƙasar tallafi, misali na maganin HIV, ba akan musulmi kaɗai zai tsaya ba. Haka ma idan aka daina sayarwa da Najeriya da makamai, matsalolin tsaro za su ƙaru ne a ƙasar baki ɗaya. Yaƙi da matsalar tsaro da gaske. Duk da mun san cewa ba da gangan gwamnatin take bari ana kashe mutane ba, amma lallai mun yi amannar akwai